Daga ina kike? Daga gidan ƙawata kan nake baby. Daga gidan ƙawar kike. Ba kika tambaya kin fita daga cikin gidan nan? Na kira wayarka ne baya tafiya. Kin kira waya ta aka shi yasa kika ya kamata ki fita ba ki gaya min ba. Ki kaddara yadda kika fita sai kika yi accident aka buge ki sai kika mutu. Ma'ana mota da taka ki. Ta yaya zan fahimtar da iyayenki cewa ba tare muka fita ba. Dan Allah bai ka ya udi wallahi al'azimin kaya ne aka kawo mata dan Allah dan annabi ka ya udi dan Allah. Ta yake ji zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata baiwa Allah aka aiko mata wani bawan Allah aka ce ta zo gida mahaifinta bai da lafiya. Wannan dan aikin ta ce ya koma ya je ya ga musu cewa mijinta baya nan, idan mijinta ya dawo in ya bata umarni sai ta je ta duba mahaifin nata. A karo na biyu a ƙara turo shi, ke a karo na uku aka ƙara turo shi aka ce ta zo gida Allah ya mahaifinta rasuwa. Sai ta ce wa dan aikin ya koma ya ƙara faɗa cewa mijinta bai dawo ba, idan mijinta ya dawo sai ta faɗa mai in ya bata umarni sai ta je gidan jana'idar. Mahaifinta fa bare zamanin yanzu mu ne yan sami na wada ana zamanin manzon Allah ba ke ga miki. Dan Allah ka ya udi bibi dan Allah dan annabi ka ya udi. Leƙe ma haramun ne don matar da ta leƙa ƙofar gida Allah yana sa mala'iku su tsine mata albarka. Bari ke kin wanke kafa kin fita daga gidan mijinki duk ta kuɗe kina yi. Allah ne yake sa mala'iku suke tsine miki albarka. Allah ma muna yi masa laifi ya uri ballanta na mutun kai. Kin kashe min jiki kin ce Allah kin ce manzon Allah. Sallallahu alaihi Kin san duk musulmi na kwarai ana so ya zama ya koyi da manzon Allah. sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk mutumin da aka ce mai Allah manzon Allah bai ji ba to gaskiya ba mutumin kirki bane. Kin ji darajar manzon Allah. Na haƙura amma an gobe ke ƙara yana karya ki. Yau wani baby to me da a dafa mu. Wa kira ki da famu. Look at my face. This one na baban tunkiya. Lafa. Mama, kin gan shi nan? A'a, shi ne wannan. Aliyu, zo wanda ƙanwarka ta kawo za ta aura. To fa. A'a. Ce dai don mu ne kenan. Assalamu alaikum. Ya gida? Ya aiki? Alhamdulillah. Masha Allah. A'a to yalla bai na gankan dai duk dai irin mu ne. Ya sunan? Ainihin suna na kake gani official suna ne, suna na guda biyu. Ko ka ce bin baban tinkiya ko ka ce bin kaki gaba kaki baya. Kaki gaba kaki baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda ka ce bin zan amsa ko da rana ko da daddare. Ko ba ka wani baby? Na gane amma me sana'a? Ita sana'a ko? Dan buge-buge ne haka in an samu sai ai. In ba a samu sai dai ai. Ka gane ba yana faɗa ba. Yanzu haka babban yaya garin buge-bugen nawa na buga wani sabon mashin yana waje. Yanzu haka zo nake in sai da shi in kawo kuɗin aurenta. A'a, Abdul. A'a, Wannan ba mashin ɗina wace. wallahi mashin ɗinka ne. Ko dai Aliyu ya ganta ne. To ina gani. To kai ciki ko ba sata mashin ɗin naka ba? To ai shine abun Ko mamaki. da ma da ita kofar gidan. Yanzu dai zo mu je. Assalamu alaikum. Babban yaya sannan ku dai. Dan Allah kun gode fallilan sabon mashin a kofar gidan nan. Dan mashin nan da a sace shi wallahi gwara sace ni. Tangin shi ja kuma wun shi bulu. Haka. Sirji baki. Tabbas. Yanzu haka so nake in ji a buga mun takaddun mashin din. Domin samun sai da mashin din in kawo kuɗin auren kanwa ku ko ba haka baby. Abin da ya bata ya dawo cikin ikon Allah. Aliyu. Danki ne ya bata ne aka same shi yanzu ko ban gane ba kuɗan mun abun nan a buɗe. Da Allah dan wurgo min kwaɗan nan. Ban gane a wullo mu kulli ba. Wa za a buge? Buhari. Madalla. Anya kafin a kulle gidan ba zan zaga wani ɗakin ya kashi ba. Yarikan gindi ku ci kabul. Huci haka. Lafa.